chicken do me a nan. Na se power and we are o. O kungu do zu watam America va kumoto. Chicken do me a nan. Na se power and we are o. O kungu do zu watam America va kumoto. Chicken do me a nan. Na se power and we are o. O kungu do zu watam America va kumoto. Mama soke kayanki a cikin gida domin mutuwa na ce wai ba wurin boya o komai ilimin ka na ce ba wurin boya o ko ka gudu zuwa can America za ka mutu o cikin duniyan nan na ce ba wurin boya o ko kun gudu zuwa can America za ku mutu o cikin duniyan nan na ce ba wurin boya o Ko kun gudu zuwa can America za ku mutu cikin duniyan nan na je ba wurin boya o Ko kun gudu zuwa can America za ku mutu kamar ilimin ka kamar bayuwan ka mutuwa mu kun barawo mutuwa za ya sasa ka o ka da kudi mun ba ka da komai mutuwa mu kun barawo za ya sasa ka o Kanada arziki, Kanada komai Mutuwa mukumbara uzae sasa kao Chicken dunia nan, na jepa warembuya o Kukungu duzu wachang Amerika za kumutu o Chicken dunia nan, na jepa warembuya o Kukungu duzu wachang Amerika za kumutu o Chicken dunia nan, na jepa warembuya o Du farkon halita Allah yayi mutuwa o yace tukan halita mere dole za su mutu o shiya kanai waka mutuwa rigan kowa ce waka kudu zuwa America dole za ka mutu o cikin duniyan nan na je ba wurin boya o ko kun gudu zuwa can America za ku mutu o cikin duniyan nan na je ba wurin boya o